Kai malam, kai malam, wani abu ne tun da aka fara abun nan sai yau wani abu ya bani dariya. Kai malam, wai ana cewa matsoraci bai zama gwani. Gaskiya ne, gaskiya matsoraci bai taɓa zama wani. Matsoraci dole sai dai ya kasance a matsayin bawa. Wato abin da ya bani dariya, wato duk zanga-zangan nan da ake yi lokacin da aka fara zanga-zangan nan, wato Tinubu ya ɗau abin wasa ne ashe. A tunanin shi kawai shi abin wasa ne. Ya fito da ya fito ya magana, mutane suka nuna rashin jin daɗin maganar da suka yi da ya yi. Da ko ranar zanga-zanga ta koma, ya ga zanga-zanga fa ya wuce hankali. Ya ga alamun maganar da ya faɗa na kwanaki ta ɓata ma mutane rai. Kawai sai ga Tinubu nan da nan ya shiga taitayin shi malam. Kai malam, a kodayaushe ana cewa matsoraci bai zama gwani. Gaskiya ne wannan. In dai har za mu kasance da tsoro, dama dole ne sai dai a kasance da mulkanmu. Ba za mu taɓa yin wannan abun ba. Wasu suna cewa ba su ga amfanin zanga-zangan nan ba. Ko iya wannan nuna ma gwamnati cewa muna da ƙarfin da za mu tunkare su, iya wannan ya isa. A yau ka duba abin da ya faru da Allah. Ka duba sakamakon wannan zanga-zangan, tashan talabijin sun kai guda 20 tashan talabijin ɗin da Tinubu ya fito. Ka duba maganganun da ya fito, yadda ya fito yana ba mutane haƙuri. Ga yanan ya fito yana ba mutanen Najeriya gaba ɗaya haƙuri. Ka duba yadda yake ba mutanen Najeriya haƙuri. Kalla, ka kalli yadda yake ba mutanen Najeriya haƙuri. Wannan shine talabijin ɗin da ya fara magana. Bacin nan ya yi magana a wata talabijin ɗin. Talabijin 20 ya fito a rana guda yana ba 'yan arewa haƙuri sakamakon nuna jajircewa akan zanga-zanga da ya ga an yi zanga-zanga ta gaskiya. Ga fa in yi sakaci zai rasa mulkin shi a wannan take ɗin. Dalilin da ya sa shi kenan ya fito yana ba mutanen arewa haƙuri. Yana faɗawa, yana sanar da 'yan arewa cewa in aka yi haƙuri wannan abun ya yi ne ba don kowa ba sai don mutanen arewa. In dai an yi haƙuri wannan abun da ya faru zai zo ya wuce kuma mutanen Najeriya za su ji daɗi. Saurari abin da yake faɗa. Ka duba wannan ita ce talabijin na farko. Kafin zan sa muku talabijin ɗin duka da abin da ya yi nan gaba. Ka duba su. Ka duba fa. Kai malam, ko iya yanzu zanga-zanga ta tsaya, lallai an razana gwamnati. Iya wannan ma ya wadata domin ya ɗau alƙawarin cewa zai tsaya ya saurari kukan al'umma. Amma jawabin da yake kenan yanzu a cikin wannan talabijin ɗin yana ba mutanen Najeriya haƙuri, yana mai sanar da su cewa ya ɗau alƙawarin share musu hawayensu a wannan take. Kuma bacin nan kai tsaye ya fito ya ba da dama kan cewa dukkan inda aka sa takunkumi a Najeriya za a cire shi a yau 8 ga wata. Kuma sannan ya ba da umarnin cewa za a ƙarike zanga-zanga cikin lamana zuwa har 10 ga wata. Abin da yake faɗi kenan a cikin waɗannan tashan talabijin ɗin da ya fito yana ba mutane haƙuri.